Assalamu alaikum. Dan Allah in yau ka fara zuwa cikin wannan channel tamu mai suna Duniyar Mawaƙan Hausa TV, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Muna ɗaukar shirye-shiryen mu za mu sanar da mun gode sosai da zaɓar wannan tashar tamu ta Duniyar Mawaƙan Hausa. Assalamu alaikum. Barkanmu da shigowa wannan sabon shiri mai suna cikakken tarihin Naziru, wanda bai san Naziru sosai ba zai san sa yanzu a cikin wannan sabon shirin namu. Baka san shekarunsa ba za ka sani a cikin wannan sabon shirin, sannan baka san fatansa ba guda nawa ne za ka sani duk a cikin wannan shirin namu, da kuma yaushe ya fara waka da wata waka ya fi duk a cikin wannan shirin namu na tarihin Naziru za ka je su. Barkanmu da shigowa cikin shirin ka'in da na'in. Naziru dai M. Ahmad, wanda aka fi sani da sarkin waka, ko kuma Naziru ya kasance fasihin mawaƙi ne, kuma marubuci ne shi, makaɗi ne, kuma shi basaraken mawaƙa ne wanda yake bada gudunmawa a hanyoyi daban-daban domin ci gaban yaran Hausawa da al'adu na Hausa da kuma al'ummar Hausa, har ma da ita kanta masana'antar Kannywood. An haife sa a ranar 4 ga watan Satumba a shekarar 1986 a jihar Kano, sannan ya yi karatunsa kuma ya girma duk a jihar Kano. A cewarsa ya fara ra'ayin waka ne tun a yarintarsa. Suna da abin yin kiɗa wato piano a gida wanda sukan hau waƙoƙin wa'incan zamanin irin su Musbahu M. Ahmad da Yakubu Muhammad da kuma Mudassir Qasim. Musbahu M. Ahmad wanda shi ya kasance ɗan uwansa ne, haka zamu ta kwaikwayon waƙansu ta rerawa domin nishaɗinmu. Sannan mawaƙin wanda ya kasance ya fi yin waƙoƙin al'adun Hausa da kuma na masarauta, sannan ya sama naɗin sarauta ne daga masarautar Kano a shekarar 2018 a matsayin sarkin waƙa na Kano. Naziru dai ya shiga masana'antar Kannywood ne a Merin Editing. Daga bisani sai ya fara yin waƙa. Ya fara yin waƙarsa ce ta farko a shirin da yayansa Malam Aminu Sera ya bada umarni mai suna Musnabi, wadda waƙar ta samu karɓuwa sosai cikin masana'antar da ma wajen masana'antar, kuma ta samu karɓuwa a wajen manya shahararrun mawaƙa na wancan lokacin, har da ma mawaƙi Musbahu Ahmad, wanda shi ma ya sa murya shi a cikin waƙar. Kawo yanzu ya yi waƙoƙin fina-finai sama da guda 35 a cikin waƙoƙin da ya a fim, cikinsu har da Mati da Lado, Hanyar Kano, Wani Gari da Gangan Jikinta na Auro da ma sauransu. Ba za a ce mawaƙin bai ƙware a harkar waƙoƙin fina-finai ba, amma yanzu za mu ce Naziru ya fi ƙwarewa a iya waƙoƙin masarautu da kuma na salo na gargajiya, domin kuwa a wannan fagen babu kamarsa har ila yau. Mawaƙin wato wanda daga baya ya fara waƙoƙin siyasa ya samu tarin nasarori da tarin dukiyoyi da kuma dubban masoya. Waƙoƙinsa na fagen sarautu sun haɗa ga Mata Ɗautura ne, Babban Sarki Sunusi Lamido da kuma Ado Bayero da kuma Sunusi na biyu da sauransu. Naziru dai M. Ahmad yana da mata guda 2 da yaransa guda 5, cikinsu har da Esther mace mai suna Islam. Sannan ya kasance kanin fasihin nan mai bada umarni wato Malam Aminu Sera, sannan kuma kanin mawaƙi Musbahu M. Ahmad. Kamar dai da kuka ji nesa Naziru M. Ahmad nesa ne kawon da mutane suke gaya mai shine Naziru sarkin waka. An haife shi 4 ga watan Satumba 1986. Sannan shi mawaƙi ne kuma makaɗi kuma darakto ne a masana'antar Kannywood. Sannan shi kanin Aminu Sera ne da kuma Musbahu M. Ahmad. An haife shi ne a garin Kano, kuma shi ɗan Najeriya ne. Duk a wannan shirin namu kuka ji wannan na cikakken tarihin Naziru M. Ahmad. In Allah in baka mana subscribe ba a wannan channel ta Duniyar Mawaƙan Hausa TV, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa. Muna nuna shirye-shiryen mu za mu sanar da ka. Mun gode sosai da zaɓar wannan tashar ta Duniyar Mawaƙan Hausa.